ka faɗa kamar da ka sani mun zo nan gurin ne domin bincike akwai zargi na ana canza buhuna na kayan tallafi da gwamnati take bayarwa. Wannan mun ga hoton mai girma shugaban kasa, to kayan tallafi ne wanda dama dai yana zuwa wajen al'umma ne kuma zai zo wajen al'umma kuma dan al'umma kawo shi. To yanzu muke zargi bisa kwakwaran hujjoji cewar ana canza waɗannan buhuna, ana juya su, ana sa wani 'yan kasuwa wanda za a iya ɗauka aji a kai su kasuwa. Yanzu misali wannan shinkafa kana kai ta kasuwa dama ta bata, amma wannan kai ta kasuwa ba wanda zai saya, zai ga hoton shugaban kasa an rubuta cewar kada a saya. To amma wannan da kai ribagin in ka kai ta kasuwa automatically dama ba wanda zai ce. Kuma ko kalla nan gurin nan ba rice mill bane, ba rice milling bane, nan warehouse ne. To a gurin idan hukuma mu yanzu wannan wani illegal activity ake. Abinda ake nufi da illegal activity wani abu ake yi na abin da yake na laifi. Wannan abin da ake idan ba shine almundahana ba, in ba shine rashawa, in ba shine almundahana ba, to me almundahana? An bayar da abu don al'umma, an kawo kuma don al'umma su amfana, kuma yau aka tsinci kai gashi ana canza shi. In ka duba can gashi nan injin man keke ne wanda ake sa wannan mashin din da yake wannan na maka irin level of magnitude na aikin da ake. Saboda haka mun zo nan gurin mun gani, kuma mun zo nan da duk takaddun kotu da ya kamata, wanda dama ba ma irin wannan aikin sai mun zo takaddun kotu. Kuma bayan nan za mu tabbatar da cewa mun dauki mataki na shari'a kuma da mataki da abubuwan da doka ta sanza. To kamar kenan yanzu za mu iya sai tiroli kamar guda na trailer 28 ne bisa bincike ya tabbatar, amma yanzu za mu bar ma'aikatanmu za su dauki inventory ɗaya bayan ɗaya, sannan za mu kulla gurin, za kuma mu dauki matakin doka bisa tanajin doka. In ka ce trailer 28, idan ka ce so 600 zai baka adadin number. Idan ka ce kudin da ake sayan shinkafa yanzu naira 82,000 zuwa da uku, to zai baka kusan naira miliyan 1000 da wani abu, miliyan 1000 da wani abu. Sau da wannan shine abin da muka tara a nan gurin. Kuma kamar yadda na faɗa kun gani da idan ku ga sunan, ga buhunan, ga su ma buhunan. an kama wuri ne ko ba kama ba? Muna da mutum ɗaya a halin yanzu a hannunmu, kuma bincike zai tabbatar da su waye suke da wannan gurin. Ba zan faɗi cewa ga abin da matakin za mu ɗauka ba, amma yanzu nan insha Allah kafin rana ta faɗi zai tabbatar da na sanar da mai girma gwamnan Kano, shi ma kuma akwai wanda zai sanar da su akan cewar ga irin abin da muka tarar, kuma za mu yi gargaɗi da duk wani mutumi wanda ya san ana yin wannan abin a shagon ko a warehouse ɗin shi. Matakin farko dai shine duk wani fili da aka baka kai gini ka ɗauka cewa fili na hukuma, kuma yin abin da yake na laifi a fili da aka baka da kace za ka yi. Na tabbatar cewa akwai purpose din da suka ce za su yi wannan abin, ba su ce za mu zo mu ribagin ba, ba su ce za su yi. To hukuma za ta iya amfani da wannan, gwamnati za ta iya amfani da wannan ta karɓa wannan gurin da kai. Kanka je ka ce mu ya saya ne, ai gona ce da jin saya, ka aje wannan. Akwai land use act da ta bada dama ga ma abin da za ka yi da fili da guri. To wannan gurin na tabbatar da cewa wanda ya karɓi gurin nan bai ce za mu rinka zuwa mana ɗaukar kayan gwamnati in an bayar don a ba talakawa za a canza ba. To kuma mun tabbatar cewa gwamnati ko ba ta dauki wannan abin da sauki ba, domin ba za a yi a ce kawai a bawa mutum guri kato don saboda yana ganin cewa akwai yan canji a aljihunsa. To shikenan kuma sai ya zo ya ci gaba da yin irin waɗannan abubuwan. Yanzu kai ka tambayi kanka, iya wannan yanzu in ka batta za ta rage raɗaɗi ba ina abin nan bane, akalla ni daga kauye nake, ba karamin raɗaɗi za ta rage na irin matsalolin da ake ciki ba wannan shinkafar in ka dauke su gaba shi. So wannan shine abin da muke yi, za mu ci gaba da kuma yi, kuma za mu karfafa, za mu yarda cewar wannan abin shi yasa kowa idan ka tashi ma aka ce ana yi mai an ce menene gani a ƙasa ko ana biki a gidanku, to yanzu wannan abubuwan sun nuna cewar ga abubuwan da suke hana wani lokacin a gani a ƙasa. In aka je shari'a kenan yanzu kana nuna cewa za a iya kwashe wurin daga inda ai ba sai an je shari'a ba Abdulatif, wannan za mu iya, ba ina son faɗi ga abin da za mu yi ba, za mu yi mai girma gwamna recommendation ne, kuma za mu gaya masa cewa ga irin abin da ake, kuma bai kamata gwamnatin jiha a matsayinsa na mai girma gwamnan Kano ya kyale a cigaba da irin wannan ba. Gasu nan duka ga samun bude su ga wani ne sababbin gona? ga wasu nan ma